Rabbi ya nufa yau dai aure ake yi, yau da lafazi na zo baitika nake yi. Maharin shi ne ango Fatima amarya. Dubara rabbana sarki kai nake ta roƙo, da min basira in wake amare. Maharin jane ango Fatima amarya, wanda kun kabi sani limamin mawaka. Rabbi ya nufa yau dai aure yake yi, na gano mawaka da murna suke yi. Zayyano aminin ango shi ma yana nan, na gano shi ma sai murna yake yi. Yan uwa abokai da murna suke yi. Dauda lafazi na zo baitika nake yi, yan uwa da ma dangi murna suke yi. Fatima amarya har murmushi take yi, mahar lalle yau ya zamo mijinki. Do abin da kike so shi za ya baki, shawara nake baki garki masa tsaki. Ki kyala kunwa Fatima ki biyo mijinki, kar ya saki aiki Fati ki ce fa a'a. Karki manta yar wasan nan miji da mata, sirrin mijinki Fatima ki rufewa, karki ba su dama Fatima su rabawa. Sahibi aboki limamin mawaka, bangaren kalaman su ka kware fa sosai. Tarayar ya kulawa gumfati kai daɗawa, na sani aboki dan baka gazawa. Abinci har a baki zaka bata gimbiyarka, wacce shawara zan baka ya aboki.